ya taba matata hakan nan. Wai hanya nake bi ina tafiya ni ban kula ba, sai ga wasu kattai suna magana kuma ban tsaya ba, har wani na faɗin za ya doke ni in ban tsaya ba. Na san za su gamu da fushin ango na ofisa ne. Kai dama yau raina a ɓace ke ba su san hakan ba, ni da nake ɗauko masifa ko da ba a kulan ba. Da sun san da wa za su yi artabu ba sa tsaya ba. Tashi mu je mu ɗau abokina shi ma ofisa ne. Abokina yaran ka bace na san an taba ka, dan baka fushi haka nan na san sai an kula ka. Matar ofisa sun tabo na san da basu sani ba, tashi mu je a tare sun taba jangoma ma bari ba. Shin mai haka wai wasu sai bi da suke, na ce ba zan tsaya ba hadan ni matar ofisa ce. Kai ko a cikin 'yan sandan ai mu bijan wuya ne, dan ko ofis ana shakkan mu bare wajenan mutane. Yau tamkar gobara aka kunno sai mun ta da zaune, matata za a ciwa mutunci san ba zan bari ba. Suka matare ni, wannan ne cikin su ya ce dama dai su bige ni. Shi wancan da wancan suna ƙoƙarin masu taɓa ni, sai na kibi ya taso ina sauri ma ban tsaya ba. Matar ofisa an taɓa matar ofisa yau, waye gansada ne ya taɓa matata hakan nan. Shin mai haka wai wasu sai bi da suke, na ce ba zan tsaya ba hadin ni matar ofisa ce. Ke kwanya haka ya kike so sai kin tashi kura, bayan gun kalaman kike kika ce mana wasu yara. Irin wannan mutanen sai addu'ar Allah ya gyara, maza mu je gida ofisa na kwarai bai san fadawa.